أو بريطاني. أما سعودي لا، مسلمين كو أصونا بوكو أقيدة وانا مزيه مسلم شيء مباشو ترابا باشي قرآني. He can't read the Quran. He cannot. Ask him about قلقلة الإدغام. يا شيخ قلقلة ولا أنا ما عرفت قلقلة بيسن قلقلة بقى أما يا قلقلة وجنس يا الله أكبر. To irin waɗannan ƴan uwa sai mun canza yanayinmu. Ni ban fahimci karatun boko wani lasisi na lalacewa ba. Ni ina fahimtar duk ilimi hanyar ka samu alkhairi ne. Ka karanta computer, ka karanta kimiyya, na ɗauka hanya ce na taimaka ma Islam. Ka yi adalci ka kamanta gaskiya. To sai ka ɗauko al'adunsu daban. Shi ilimi fa daban, al'adun masu abin kuma daban. Ko malaminka ne a Madina ya karantar da kai ilimin Qur'ani ya sauka daga hanya, ba za ka bi shi ba. Ko ba haka ba? Gabata malam me kace na gaskiya wannan zambi. Amma halayenka in suka sauka ba zan bi ka ba. Shi yasa Abdullahi na gondo kanin Shehu dan Fodiyo manya mazan fama Allah ya ji kansu yake cewa wala yuta'u alimun fi batili wal haqqu maqbulun wa in min jahili. ولا يطاع عالم في باطل والحق مقبول وان من جاهل. The teacher should not be obeyed in disobeying Allah. No matter how highly prized he is in our mind, but the truth shall be accepted even if it is from an ignorant person. Abinda muke kallo, the substance. Al-ibratu بالمعاني لا بالمباني. باجين مكي كلو بمعنى مكي كلو ونيتي انجينا كاتو تم مسلاتي باب ايرنسا الدنيا سيدي با اكرنت دا جماعة اما انجينا مسلاتي كما اكوركي اما تكين شكرا غدا انكرنت دا يارا وجنغو مصنها دا قراني سيمتي الابرة بالمعنى la bil mabna. Ba ginin muke kallo ba, ma'anan muke kallo. Shine suke wannan karin magana. Al ibratu bil ma'ani la bil mabani. Al bina laysa al maqsud lakin al ma'ana huwa al maqsud. Wannan shine misalin boko me aqida. Wannan yan boko aqida su muke da su a yau mafiya yawa, sai wanda Allah ya tsare ya kare. Ba zai salla akan lokaci ba, yana ganin saboda yana da ilimi ba zai zo masahun gaba, in ya zo masallaci kullum yana sahun baya. Ba za ka same shi lokacin kiran sallah a sahun farko ba. Kashi kuma Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum me ta'lamun. If announcement, if the call has been made for prayer, hasten to Allah's remembrance. Leave everything pertaining to commercial transaction. That is better for you, if only you know. But the guy with the negative Bokoi's mentality dragged his feet. Yana gani ya ci gaba. To irin waɗannan idan suka je assembly zaɓe a ƙasa suka zama shugabanku, ai kun shiga uku. Ba su da courage na su ce misali ba mu amince da maganar wai daidaita jinsi ba, ba za su iya ba. Yanzu tsiyar da ake so a kawo kenan a majalisar ƙasa. Ya kamata ji musulmi mu san da wannan. Muna cikin halin tashin hankali, muna sake gayyatar fushin Ubangiji. That you want the so-called gender equity or gender equality. What do you mean by gender equality? Are you telling me Allah is unjust in giving the male child twice as much as the share of the female child? Allah is unjust? Or Allah ay rashin adalci?
da ya fada cikin sura number 4 aya number 11 yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Allah commands you, for the male child shall be twice as much as the share of the female child. So Allah is unjust. In a national assembly. But have you been talking? Kuna rubuta a page on Facebook. Musulmi sun hadisin ce a muna so mu ganku. Kana wakilta ta daga Kano, daga Katsina, daga Sokoto, daga Bauchi, daga Borno. A za ku yi ma Allah wannan rashin kunya? Muna da power of recall ku dawo. Jama'ar ta ma gane ma tukun. Kawai in ya shigo gida in ya dan bada kuɗi shikenan magana ta kare. Sai dinga honorable excellency da sansu misali. Oh ya laita qaumi ya lamun. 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 Ina mada mun san hadarin irin wannan shirin. Balantana tsarin mulkin da aka ce ake aiki da shi. Ya baka daman abu uku, freedom of expression in a responsible way. Karka wuce iyaka. Are we crossing border? We are not. Muna kara dawo da tunaninmu mu saiti mu koma zuwa ga Allah. Freedom of association and movement, abu uku, an baka dama. Yanzu a ce saboda wai mai irin wannan ilimin boko ya je majalisa yana wakiltanka. Azagi musulunci so dari yayi shiru amma da ka taba abin da zai girgiza shi albashin zai kasa kage ja fara kururuwa kage mu wai dan majalisa na daukan miliyan ko 20 ne a wata aka ce ne senator miliyan 20 ko kila ma fiye da haka nawa ne cikin ku suke samun miliyan 10 a wata nan. Who amongst you realizes 10 million monthly as his own salary? Allahu Akbar. Amma ga wani ce mai suna dan majalisa ne wai. Kuma wani aiki ake yi tsakaninka da Allah. Me aka tsina na musulunci? Sai abin ya zama hauma-hauma. To ni ina gani wancan mushkilar ilimin boko murdadde yake haifar da haka. Na yadda a iya samun mai ilimin. Ba ilimi kace ba ai ya samu amma duniya ta ja shi to na yafi hadari kuma ai tsammanin mu shine abin da ya faru misali kamar adabci mu dinga jin magana a majalisar ƙasa ya kamata ai wani abu a ce ci waɗannan yaran akalla su yi magana nake cewa aka samu irin waɗannan a majalisa ko a bangaren executive ko bangaren shari'a da ake faɗi me zai faru ne. To wannan shine kashi na farko na boko aqida ko boko yahudanci. Kashi na biyu akwai boko kasuwanci. Albokawiyya at-tijariyya ko kuma commercial bokoism. Commercial bokoism. If somebody is said to be commercially minded, okay, he is bokoist and then is materialistic in tendency. Shi kawai gorgodon karatunsa, gorgodon kaurin kwali, gorgodon kaurin salary, gorgodon miya kuma ta yi kauri. Shi kawai yana karatun ne ya fara da degree na farko, na biyu, na uku, kawai salary yawa. Shi bukatarsa kenan kawai. Ba shi da focus a rayuwa. Wannan muna kiransa commercial bokoism. Boko koko da kosai kenan. Boko kananfari da masoro kenan. Boko a ci ragada da a ci lafiya kenan. Abu Kiris na taba albashi zai yajin aiki. Ko yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya. Ko an biya masa bukatar. Ina da kwali kaza, ina samun albashi kaza. Shi bukatar Allah ba ta shi bane. Musulunci ce a zai zo yi sallah ya fita.
to yayi kama da dan boko aqida ko boko yahudanci amma ban muna son mu sami wato ainihin distinctive separation between the two in ba haka ba dukkanin tsoba ne guda biyu da suke lalata tunanin mutum akwai irin sakasan nan ko babu akwai ito amma laifi ne in yi karatu in samu ba laifi bane ina maka magana niyya ne ai innamal a'malu binniyat indan ta wannan ne qur'ani mutum zai zama haka ai ya je hadda ne a ce da shi ma hadda ce shikenan magana ta kare saboda in an zo musabaka ya je ya samu kujeran haji Allah ya ga manufarsa kenan shi ma wani irin dan bokon ne kwarai da gaske qur'ani ya karanta in fact lamarin sa ma zai fi hadari dan yana al'akalu biddin kenan ce da addini a'udhu billah ko ya zamanto shi yasa Imam al-Albani ke cewa ba ma ya halatta ka karantar da musulunci a biya kalada sai to kaif ni lecturer ne misali a Islamic studies misali ko teacher ne misali a secondary ko teacher ne misali a ko ina misali ina ka Islam laifi ne sai ce laifi ne in dai sunansa ajaru in dai ajaru ne sai dai a nemo wani suna daban a bashi to kaji inda aka tsira kenan in ba ka ba da an shiga uku domin annabawa na cewa wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajri illa ajr ba wanda ya isa baka sai Allah sai da ka kira shi mai ar-ratibu shahri salary allowances da sauransu to kaga an sami window in ba ka ba ta larabcin ba washe la dakhalna thalatha da mun shiga uku la dakhalna thalatha Allahu akbar wai an nuna maka akwai kalmar da take da tsarkin da karka taba ta ka bar ma Allah kawai yanzu kadar ka ce kana karantarwa ana biyan ka miliyan 10 duk wata kana karanta da Qur'ani miliyan 10 amma iyala danka kenan har ka mutu agun Allah baka da komai wallahi billahi tallah in duk abin da duniya ta tara trillions septillions kowane irin liyan liyan shi za a baka ba ma a currency na Nigeria ba a hard currency ake biyan ka kullun duk safiya bai isa ya taka daya cikin million septillion na abin da Allah zai baka aljanna ba ta tafi bana bukatar ta mutu da talauci na in tsaya gaban Allah cikin wadata huwa khairul li law kanu ya'lamun sai mun gyara zuciyarmu sai mun dawo da tunaninmu to akwai boko kasuwanci na uku akwai boko ja'irci kamar ya yi kama da na farkon ai shine a nemi ilimin boko specifically dan ayi amfani da wannan damar a kafa wa mutane dokoki mara kyau shi yasa boko da kashe kasansa yana da alaka da siyasa siyasa ta kasu gida biyar ita ma saboda ya karanta law ya karanta kaza sai su murda dokokin ubangiji a shigo da dokan kafirci shine boko ja'irci kenan any kind of knowledge that attracts Allah's anger against you ko kuma sai boko imani kashi nawa kenan na gaya muku sai boko imani shine me a fili ke ai ilimin nan dai kamar da faɗa Allah ne ba da shi misali well masana kimiyya kuna aimin gyara amma an ce suna cewa the biologists are saying what protoplasm is the jelly like material basis in living organism water constitute more than 70% of protoplasm haka suka faɗa biologian ba cytoplasm ba wani irin kututi ne shine kashi 70 cikin 100 na shi ruwa ne ha to kafin ya gaya maka wannan qur'ani bai faɗa ba awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma waj'alna minal ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun sura mai lamba 21 yau mutane ba sa gani daga ruwa muka yi duk
dukkanin abu mai rai to sai ka jira wani mai jan kunni ya gaya maka wannan tukun idan Dr. Mike Bukai zai fito yayin rubutu ya ce da kai ai shi ya gano ruwa na teku akwai ruwan gishiri da ruwan dadi ha amma suna haduwa kuma suna rabuwa mun kasa gane me yake raba su ne wai shi bai gano ba sai kwanan nan ya fito yana wani toro koko da boro koko da koboro boro aka ce malam tsaya qur'ani ya fada fiye da shekara da wuce what ce ya read it marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala rabbikuma tukaththiban surah 55 سَتَكَرَّنَ سُورَةُ 25 وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا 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 وَحِجْرًا مَحْجُورًا Who said that? To sai ka jira wani biologist mai jan kunni ina Quranologist yake to ina sunanologist misali amma sai ka faɗi wannan sunan misali So basically ilimi ba laifi bane ka je ka neme shi da sun gaya mana cewa wai rana a tsaye take na tabbata kun san da wannan the sun is what stationary is constant haka ne kun san da haka to amma yanzu kafin haka da Allah Qur'ani wa zai gaya min ayar da Allah ke cewa rana tana tafiya wazi bani ayar nam gafata malam karanta muji washamsu tajri li mustaqirin laha zalika taqdirul azizil alim wal qamar qaddarnahu manazil hatta aada kal urjunil qadim surah number 36 surah yasin ha Allah ya ce washamsu tajri did he say washamsu taqifu come on to yaza wani mai jan kunni ya gaya maka wai rana a tsaye take sai mu ce wanda yayi ta yace tana tafiya a antum a alamu amillah ku ka sani ko amma dan adam saboda kirinki da rawan gaban hantsi yana son ya fi kafarsa sauri ya fi shekarun sa wayo ba wanda zai gaya mana ilimi mu musulmi sai dai mun zama abinda muka zama ne astaghfirullah alazim shikenan a tashi annabi wajibi ne jama the first university in the world they told you what who can tell me the first university in the world yes brother the first university in the world will you tell me you didn't speak louder yes Timbuktu in Africa okay any other view Azhar. Any other view? They will tell you the University of Bologna in Italy, but it's a lie. Lie, lie. It's the University of Fez. Some say Qairwan. Abinda nake cewa jami'a ta farko dai a kasar musulmi ne. Wasu na kiran Darul Hikma zamanin Al-Ma'mun. Mu muka fara wannan abu din. So why should somebody come and bamboozle you? So education in any form, be it Western, you call it Western, or Eastern, education is God-given. It's divinely bestowed upon whom Allah wishes and chooses. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكِمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا hikima Allah ya ce idan ka san computer idan ka san ilimin zamani ka gina mana wannan masallaci sai mu ki eh wanda muke so kenan ai yanzu dan girman Allah wanda ya tsara wannan gine mai ban mamaki za mu fi sha'awa a ce musulmi da a ce kafiri ne because it is to our credit a ce musulmi ya wannan mata su koyi ilimin likitanci su ringa duba mata ƴan uwansu ai mu farin ciki ne gare mu amma me ke faruwa a yau
wadanda suke duba mata wani lokaci kafirai ne su tsareta su su sa hannu a jikin su Allahu akbar wannan baya mana ciwo yana mana ciwo yana mana ciwo television dinka ya lalace ka rasa wanda zai shigo sai kafiri kana ga mata ku tashi okay ciku zai shigo misali kawai nake bayarwa saraka ashe ka je ka nemi ilimin nan da suna ilimin boko ka iya lissafi ka iya chemistry ka iya komai da komai domin ka khidmta ma addini kuma a baka aiki ka kamanta gaskiya ka zamanto nagartacce ka tara ilimi da bokon sannan ka yada addinin Allah da yaren da Allah ya baka na bokon misali wannan shi muke kira boko imani inda zan tambaye ku wadanda suke son boko imani su daga hannunsu kowa zai daga hannunsa anan ai ma ba sai ku daga ba kowa zai daga hannunsa ne misali in nace boko aqida yahudanci kowa daga ba mai dagawa saboda ai magana ta bayyana fili so I am saying seeking for knowledge is of paramount importance a prophet of Allah Musa alayhi salam had to leave Egypt to traverse the land to go and meet a wali a saintly person in order to seek for knowledge from him that is Khidr sahaba left Medina for one hadith they did it one of them left Medina to Egypt for one narration one to Syria to meet Abdullah ibn Unais for one narration so scholarship and scholarly way of living took root and origin with the Muslim ummah